amince bayansa aikin tsere wasa ko da ma a Guri za a yi mu. Dan manzan Allah kamar Guri za a yi mu. yanzu nan fa zai ware sa. Na san guri ko za a yi mu da ma shi. Hotuna za a dan tura mu. umarnin Allah nasa ba a gabatar shi da wani akwai gabansa mukaminsa ba a daga mamariya murshidi shi ba a gabansa ba a daidaita shi da sauran halittu wayarsa ba a kirawo sirrinsa ta bayan gidan asaitarsa ba a barin wajen dai sai yayo izini nasa Allah sarki ya yi yabo ga duk mai rufe sautinsa ka samu mana a cikin zinnan don mai laulaka wani na kiran manzon Allah annabi aiko min da sula ta so in gaida ka wani na kiran manzon Allah annabi aiko min da sula ta so in gaida ka ya Allah ar-rahmanu ba hannaye na a sama kafin in furta ka san roƙona ya mai rama na zuku ƙara azurta ni ya bance ni cikin ni'ima dan hasken zafin ka kamun wanda ka zaba bai tamka ya Allah dan girman ka ai gajiya ta gode da kai mai ta sarifin ka alam ba ka san mai girman kai Allah kai na ga sha'as dan annabi ka yarda da kai karkar jalis shafi ni rabu cirani ina roƙa ni na kiran manzon Allah annabi ya komai da sila ya so in gaida ka ya alhayyu tabaraka yau tsira har da amincin nan kun mai kyau mai al'ajiba wanda gidan yayi kai ne nan kafu ahali na shafi'ullah har da sahabban nan na daban kwana in ko ɗaya da ɗai in su koyi hauka sakudu bai bayan Allah masu riko da faɗar manzo shakki jani ɗari ɗaruku kullum na bata na hoto ashe hidiye nisanno ya dan umma gwanin kwazo gausin yau gausin gobe shekar ama ina san ya san ta kiblata mai wadadin annabi ne kan magaba ya waye a sanadi na imani ne kun dai fahimci bayani na san dai kun ga gane al-ishrini al-kogi da ubani tamkar ka rabbi ina kuma roƙonka ƙara tarki kun baba can a cikin fadar manzo samun wuce zan baba duka wakilai na sa zan ba mayin gaba kan mai zamto duk ade da mai koke masoyinka ni na kiran manzon Allah annabi aiko min da sila ta so in gaida ya bintul arabi na masu masauki ko yaushe mai musa dukka isar ku na ce zai koka ranar ƙarshe don ku Allah ya komai alƙadarin ku bai kushe abadan kwakwa canzawa umma ɗauken da kuka to nutsuwa nutsu ƙarin nutsu in gaishe da abar kauna dai ya guda tilo ta fice ta yi wahalittu gabrana na zar sha duban duba shaye mun dubu kana fadimatun tsara ake mun alfarmar ko ina roƙa salamu alaikum rasulullah da mai shafa'i salamu alaikum madahun amsa mun ba da masauki salamu alaikum ya hadi mujibun kawo mun dauki ake wani karfafa mai sarka a wani gani ina kuka salamun layi farin duba kai ne duk sha'anin Allah salamun layi matsirata ya ainin falala salamun layi nagartacce mai fidda mu cikin matsala kafin dan
shakka kalmar kuma aman a amfani na ji shi a harshenka na yi yaƙini wallahi manzon Allah labbai ka wurin zini barna kai yau ya karɓin barka annabi ne bar rainawa ni da karamcin nan ta kamun kuma butulci ba zan ba kai mun annabi kare mun ni na zauce kan sanka annabi ne sa karkai mun iyalin da kulla kalan daban shaye mun dukkan kuka ne na kira manzon Allah annabi alƙur'an da sala ta sa'un gida dukiyar ma na bukata ta karkarma ce dukunka mai aka yi ga yan kai ba kai ne na mai daulaka ya sirrin kuka ya kuna har kudura kuɗin taska da kawo ƙarar damuwa ta amsa mun ne in ji ka ni ba abin da nake ta gudu kar na mace ban zo maka ba kuma takaicin mata nake har yau ban ga alama ba ga kwana na karewa ni ban zo ma rabawa na san kasar ruhina ne kun sake barka Allah